kaiwa wawaye banzai hatauka sakar karu dabbobin kwantarwa a yanka wayanda basu saka su ba eh hakika Allah da suke mana kenan amma yanzu mun farka yanzu ta fito fili ba san mu ake ba ta tafata mun gane ba ta mu suke ba tunda ba amfani suke mana ba to su sani lokaci yadda ba za mu raga ba kuna gani sai kashe mu ake amma kun ji ko maganar suna yi sun maida mu kamar shanu da makiyayi da sanu su ne wallahi ake mashe mu marai boko haram arewa ake kidnapping arewa ake kawai ka bude wuta ake za mu fita fitaran dawowa gida muke na lura raina mana hankali yake ta yaya za a samu bindiga gurin makiyayi kuma ba ma bindiga ta da ba ta yaya to mun gaji da wannan rainin wayo za a kashe mu a fito fili ai babu koyo ba tsoranta muke ba muna ma wayoyo ba mu fara furta gaskiya ba sai da mu kashe ni Adam Abdullahi ya miya dan arewa na rantsi da Allah babu wanda zan kara ragawa madafan yi koyi sabon arewa